Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanku da sake kasancewa da mu a wannan cibiya tamu mai albarka da muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To kamar yadda kuke kallon sa, wannan ita ce ciyawar baba. Wannan ita ce ciyawar baba, kuma tana da matuƙar amfani ga lafiyar al'umma. Wannan kamar yadda kuke kallon ta, kun ganta nan ga ta nan. Wannan tana da fa'idodi masu tarin yawa. Na farko, ga duk mutumin da yake neman farin jini, ko ɗaukaka, yakan iya samo ita wannan ciyawa ta baba ya dake ta, ya dinga zuba ta a ruwa ya sha. Sannan ina mutumin da yake fama da matsalar sanyi ko ciwon daji, duk mutumin da yake fama da matsalar sanyi ko daji zai samo wannan ciyawa ta baba ya dake ta, ya dinga zuba a ruwa yana shan sa. Bi'iznillahi za a samu waraka. Sannan ina waɗanda suke neman mustajaba a lamuransu, ma'ana duk mutumin da yake so ya dinga samun albarkar hannu, ko kuma wanda yake fama da rariyar hannu, ko kuma duk aikin da kai kana son idan ka ɗauki abu da hannunka ka ba wa mutum, ko kuɗi ko jari, wannan abin ya yi albarka, ko addu'a kai, bi'iznillahi za ka ga tana saurin karɓuwa. To yace ake yi ne, ana zuwa ranar Lahadi a ciro wannan baba, amma idan an zo za ka ce ke baba ba sunanki baba ba, sunanki baban kowa da kowa. Sai ka cire ta, bayan ka ciri wannan ciyawar sai ka zo ka dake ta, sai ka samo man shanu, sai ka haɗa ka kwaɓe ta da shi, sai ka dinga yin hayaƙi kana turara hannunka da bakinka tsawon sati guda. Bi'iznillahi idan kai wannan haɗin zai maka tsawon shekara 3 bai lalace ba. Bi'iznillahi za ka ga ko aiki kai ko abu ka ba mutum da hannunka, to wannan abin zai albarka. Ko magani ka ba mutum da hannu, bi'iznillahi zai albarka. Ko magana ka faɗa akan abu ka ce in Allah da wannan abin zai albarka, to zai yi. Bi'iznillahi sakamakon akwai wanda za ga suna yawan yin aikin addu'a, sai su ga aikin baya tashi, ko da akwai makaru a ciki, ko da akwai makiya, to bi'iznillahi ko aiki kai na addu'a za ka ga aikinka buƙatar ka tana biya kamar yankan wuƙa. Bi'iznillahi kuma ko me ka ɗauka ka ba wa mutum zai albarka. Kuma idan kai ka juya kuɗi ko wani abu ka taɓa domin kai sana'a ka samu, ko dan ka samu ma ɗaukaka a harkokinka, ya zama da duk abin da ka taɓa ya zama kuɗi ko ya zama alkhairi, to za ka iya yin wannan aiki. To jama'a, da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.